Assalamu alaikum jama'a, barkanku da wannan lokaci, barkanku da warhaka, naku dai ne Yusuf ya sake dawowa. Yau ba tare da ɓata lokaci ba za mu nuna muku yadda za ku yi connecting wayanku zuwa kwamfutanku ba tare da USB ba. In kuna bibiyan mu za ku gani. Abu na farko da ake so mutum ya sani shi ne zai zo kan wayan shi kamar haka yadda kuke iya gani, zai buɗe hotspot ɗin shi, ga shi na buɗe nawa, so sai ka dawo kan kwamfutanka wajen wannan network ɗin, sai ka danna shi, sai ka zo ga hotspot ɗina, za ka danna connect, ni ga shi nan nawa ya yi connecting, to sai ka dawo sai ka buɗe xender-ka a kan waya kamar yadda kuke iya gani, ga shi na buɗe xender na, sai ka zo nan sama da ko wasu layuka guda uku a kwance, sai ka danna, sai ka ce connect PC. Na yi connecting PC, ga shi nan ya bani wasu lambobi a nan ƙasa kamar yadda kuke iya gani, 192.168.4.3.1. To wannan lambobin dai gaba ɗaya su ake buƙata. To za ka dawo kan kwamfutanka, sai ka samu kowace browser kake so ka buɗe. Ni yanzu zan yi amfani da Mozilla Firefox, ga ta nan na buɗe, sai ka dawo nan sama wajen search ɗinka, wayannan lambobin da suka baka 190 kamar yadda kuke iya gani, saboda ni na taɓa connecting da nawa, in kuka duba za ku ga da lambobin da ke kan xender-ka da wayannan za ku ga ɗaya ne. Me yasa ni ya bani automatic? Saboda ni ina connecting wayata zuwa kwamfuta na, so kuma wanda bai taɓa ba zai ɗauko dukkan lambobin kamar yadda suka bashi ya zo ya sa. Yanzu misali ga shi a kan wayanka za ka deny da accept, za ka danna accept, a kan wayanka za ka ga OK, a kan kwamfutanka za ka zo confirm. Ga su wannan kan wayana ne. Yanzu ya nuna ma a hotuna ina da hotuna 3,140, a bidiyo ina da bidiyo 204. To yanzu ya za mu buɗe hotunan da ke wayan ko videos shine, ya misali hotuna haka, ya misali wannan hoton na wannan motan, in muna so mu sauke shi ya za mu yi, zuwa ga kwamfutanka, ga wani arrow nan kibiya da ya nuna mana alamar ƙasa, in muka danna shi kun ga ya tafi, zai zo ga wani abu na ya nuna mana, sai ka zo in ya yi selecting save file shikenan, in kuma bai yi ba sai ka zo ka yi selecting save file, sai ka ce mai OK. To wannan yanzu yana cikin kwamfutanka. In kuma videos muke so kuma fa, za mu zo videos ina suna da nauyi shi yasa ba su buɗe muku a kan lokaci ba. Shi ma yanzu misali wannan bidiyon in muna so mu sauke, za mu danna wannan kibiyar da ta nuna mana alamar ƙasa haka, ko kuma waƙoƙi misali, waƙoƙin su ma suna da ɗan yawa shi yasa ba su buɗe muku a kan lokaci ba. Yanzu ga bidiyo ɗin da muka zaɓa ɗazun, sai mu ce save file, sai muke ce mai OK. A waƙa kuma a waƙoƙi, yanzu misali wannan 8 ɗin nan da muke so, za mu iya zuwa ko mu yi playing ɗin shi ga shi play, ko kuma mu yi download, za mu ce download, sai mu ce save file. To abin tambaya shine, in ka gama ina za ka je ka ga files ɗin da ka sauke? Za ka zo file manager na, sai ka zo download, yawwa, in kuna iya gani ga video ga audio da muka sauke, kuma muka buɗe shi zai buɗe, ga bidiyon da muka sauke ga shi nan, ga kuma hoton da muka sauke, kuma duk wanda ka buɗe zai buɗe shi a ciki. Ga hoton mu ya buɗe, bidiyon ma da muka buɗe shi zai buɗe, ga shi nan ya buɗe shi ma, ko audio ma muka buɗe zai buɗe. To sai mu koma kan xender mu, har applications, ga document, ga application, duk wanda kake so. In kuma folders ɗin da ke ciki ne, ga su nan za su fito ma duka. Mun gode.